ku zo ku ji ga kiɗan samari, wa za ya bi tawagar tsirari, ina gaji ku kuke da shi a gari iska tana kaɗawa, ina yin ambato ashe gudun zuciya baya tsaya wazance na ganna a sokoto bayanai na soki sai su sanya raina ya daina ƙararrawa. Ina yaro na fara da kuruciya, so kawai na tsinci kaina ina yin waka a baya. In an ɓata min rai na kan yi waka, idan an faranta min haka na kan yi waka. Na ɗauke ta matsayin sana'a. Ta min amfani wajen tura saƙonnin gyara ga al'umma, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da sai ya rubuta waƙar ya bani salon kiɗa. To bayan ya bani nima kuma da na karɓe ta sai na je na ciccire wasu maganganu wanda nake ganin sun min tsufa a cikin waƙar, na gyara ta na yi ta shine ita ce waƙar salon kiɗa. Na yarda Allah zai min kuma ya yi min, shi ya cusa wa mutane ƙaunar waƙoƙina a zukatansu suke son jin waƙoƙina. Ranar Asabar ne, su kuma suna so za su koma Abuja, kuma shi wanda ya kira nin cewa matarsa wadda zai aura ce ta dage sai Nura M Inuwa ya mata waka. Ni kuma kusan duk lokacin da aka yi min irin waɗannan maganganun sai a karya min zuciyata. Wannan dalilin yasa suka kira ni, suka yaudare ni da sana'ata, suka watsa mini acid, wanda ya ja kusan ya zama tambari ko ce shaidar Nura M Inuwa kenan. In ka ga Nura M Inuwa sai da glass, in ba glass ba Nura M Inuwa ba ne. Bishiya tushe ta ganye. Okay, na samu ƙwarin gwiwar ci gaba da abin da nake yi, sannan ya sa mani ƙaunar mutane, don idan da ya yi tasirin da zai sa in dinga gudun mutane, nan ma zai zama matsala a gare ni, tun da zan samu raguwar masoyana, saboda zan ce ban yarda da kowa ba. Da bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa, abadan ba ni daina yin so gaskiya ko da me ya zo mini.